na gaya muku sharaɗan da za ku cika kafin Facebook su yi monetizing ɗin ku fara samun kuɗaɗe. Yanzu kuma zan nuna muku yadda za ku ajiye payment details ɗinku, wato account ɗinku wanda Facebook za su fara biyan ku. Ku biyo ni mu ji. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lecturer a koda yaushe. A shirin da ya gabata na bayyana muku sharaɗan da za ku cika kafin Facebook su yi monetizing ɗinku su fara biyan ku kuɗaɗen da za a fara biya a ƙasa Najeriya. Kada ku manta, na gaya muku a baya Najeriya ba ta cikin ƙasashen da Facebook suke biyan kuɗi ga mabuta wato manhajar. Amma ana sa ran za a saka Najeriya a ciki nan da watanni 2 masu zuwa. Saboda haka dama ce da duk wani content creator da yake ɗora bidiyo a Facebook. Ba sai na da baya ba, tun da dai na faɗi sharuɗan da ake cikawa kafin a yi wannan monetizing. Saboda haka a yanzu za mu yi magana akan yadda za ku aje payment details ɗin. Amma ko da kun cika waɗancan sharuɗan, ba lallai Facebook su iya monetizing ɗinku ba saboda wasu dalilai na guidelines na Facebook waɗanda idan kun karya to Facebook za su ki ba ku damar yin monetization a cikin manhajar. Alal misali, kana ɗauko wasu postin na tashin hankali kana sakawa, ko wasu hotuna na batsa, ko wani abu da zai nuna false information, wa ma'ana abin da yake ba na gaskiya ba, kana postin akan pejin ka ko account naka, to Facebook ba lallai su baka dama kan monetizing ba. Shi Facebook ba mutum ne yake monitoring din abubuwan da muke wallafawa ba, sakago ne, wato robot. Wani abun ba lallai ya fahimci cewa ga abin da kake nufi ba, to dole sai mun kiyaye wajen yin irin wannan posting da. Misali, an yanka shanu ko wasu dabbobi, a matsayinmu na musulmai halak ne a yanka dabba in ana wani abu. To idan muka ɗauko hotunan irin waɗannan abubuwan muka yi posting, wannan robot din zai considerin cewa ka saka abin da zai tashi hankali, domin za a ga jini an yanka dabba, to shi zai saka wannan a matsayin category din wani abu da zai tayar da hankali, ka kuma ba don wannan ka saka ba. To irin waɗannan dalilan da dama suna janyowa Facebook su ki baka dama ka monetization din page naka ko account naka. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye shafin da za mu gani domin mu tabbatar da cewa shin account ɗinmu yana cikin waɗanda za a yi monetizing ko kuma baya ciki. Da fara za mu shiga cikin kowace irin browser muke da ita akan wayoyinmu. Zan yi amfani da Chrome browser wajen shiga wannan site ɗin da nake gaya muku, wanda za mu gani shin Facebook sun ba mu dama, ma'ana mun cancanta mai monetizing ko mun cancanta ba. Na shiga cikin Chrome ɗina, zan zo wajen search, zan rubuta Creator Studio, gashi nan ma ina da shi akan search ina kamar yadda kuke gani. Zan taba Creator Studio a kan cikin browser dina. To kai tsaye ga shi nan mun gani Facebook Creator Studio, sai mu taba mu shiga ciki. To ga shi nan kamar da kuke gani yana budewa, so zai bude maka zuwa dajin da za ka ga wato eligibility naka na monetizing na page ɗinka. To a kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude mun kai tsaye kan page dina mai suna Abubakar Lecturer. To zan yi zooming, zan sa yatsa na guda biyu zan janyo, zan yi zooming daga gefen hagu kenan akwai inda aka rubuta home. Yanzu yana akan home, a kasan home ga notifications, planner, content, insight, inbox, monetization, ads, all tools. To sai in taba monetization. Na taba monetization zai bude mun a kai tsaye wajen monetization din da nake ta muku bayani. To kai tsaye gashi nan yanzu ya bude mun status din. A nan wajen in kuka lura ƙasa an rubuta tools to try.
in stream art. To nan shine wayanda suke dora videos, gashi nan ma daga gefe an rubuta eligibility 5,000 followers and the 6,000 total eligible minute view in the last 60 days and 5 active videos on your page. Sannan daga gefe kuma still an rubuta in stream ads for live, wanda suke live video su ma za su iya cin gajiyar wannan tsari. To amma ni bari mu gwaji akan wannan na in stream ad din. To daga can sama inda aka rubuta status akwai inda aka ce one features monetization issues, to a kasa akwai view eligibility, to zan taba view page eligibility din nan. To nan gashi shine eligibility din da suke da bukata. So a zan zo ina magana akan wannan in stream ad din ba for live ba. Gashi na a kasa rubuta view criteria, to zan taba view criteria din nan gashi. Yawwa, to ina taba za ku ga gashi an ce mun grow your audience followers na farko kenan. In kuka lura gashi an ce 100%, ko suka ce this page reach the minimum requirement of 5,000 followers, wato wannan page ya cika sharaɗin followers 5,000. Sai kuma nan na biyu shine create engagement content. Ba da makallata, ban dora bidiyon da aka kalla har mutane ko mintuna 60,000 a kwanaki 60 da suka gabata ba. Za ku ga 1% ne dai ba ni da shi. Then build your video library, active videos, ma'ana bidiyon da na saka wayanda sun kai guda 5 da suke kan page na, so ma yana da su 100%. To kun ga a cikin criteria din da suka bayar guda ɗaya ce ban cika ba. To kuma duka haka za ku duba ku gani shin kun cika waɗannan sharuɗa ko kuma ba ku cika ba. To shi kuma magana akan art na payment, magana akan yadda za ka yi adin na payment details ɗinka, kamar account ɗinka kenan na banki, don yadda Facebook sun monetizing sun san cewa ga asusun ka na ajiya. Kai tsaye za ka zo wajen setting na cikin Facebook ɗinka, ko kuma ce ƙasan setting. In ka zo ga setting nan, setting and privacy, ga settings, ga kuma orders and payment. To sai ka taba orders and payment. Ka taba orders and payment, za ka jira shi zai buɗe. To in ya buɗe ga setting nan, health, terms and privacy, za ka iya karanta sharuɗan su da waye da waye. In kuma wani taimako kake nema ga health nan. In setting ne, za ka shiga setting, ga wajen security za ka iya sa pin, order info, duka gashi nan. Contact, in ka shiga contact akwai bukatar ka ajiye email ɗinka. Misali kamar ni nan zan ajiye email ɗina abubakarlecturer@gmail.com, sai in save. So gashi nan na ajiye shi. Sai phone number, shi ma za ka iya zuwa ka ajiye phone number ɗinka kamar haka. Misali gashi sai in save. Shi kenan na ajiye phone number ɗina. Sai in koma baya, na koma baya, sake koma baya, dawo nan. To na da nan gashi can sama da aka ce payment method, sai aka ce add payment method, sai in taba add payment method. To ga credit or debit card shi zan taba. Na taba credit or debit card, na first sun ce card number. Card number shine wasu nambobi na jikin ATM gasu nan a jajjere masu yawan nan, to su za mu shigar a nan wajen. Sannan a ƙasa akwai month da year, wato shekara ko in ce wata da kuma shekara na expiry date na cikin ATM card ɗinka. And then security code, wasu lambobi guda 3 na jikin ATM za ku gansa a baya daban suke guda 3, to su ne security code, za ka saka su a ciki. To bayan ka saka
sai kuma ka zo wajen country sai ka zaɓi ƙasar da kake, shi ma ka saka duka kai save. Zip code wannan is optional I think, so in ka gama sai kai save, shikenan ka ajiye details naka ko payment details na cikin Facebook account naka ko monetization purpose. Ina ga za mu tsaya a nan. Wanda yake da tambaya zai yi tambaya, za mu ba shi amsa insha Allah. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka haɗu da bidiyo. Ku danna mana like idan bidiyon ya burge ku, fa iya danna share don raguwar mutane su gani. Na gode, sai lokaci na gaba.